ka gaya ni kan ba zan iya jira sai da safe ba. Wani abin ne ka gaya mun mana san me nayi. Okay, kina da bukatar ki ji abin da kika yanzu? Okay. So kike yi mu yi magana? To abin da nake so nake. Gobe in Allah ya kai mu da safe. Ki haɗa da naki ki tafi gida. Sai san da nace ki dawo sai ki dawo gida. In haɗa kana an tafi gida yaya? Ban gane ba, mene muka san zan haɗa kayan tafi gida, me yake faruwa? Tambaya na ki. To mene muka kawai zaka ce in haɗa kayan tafi gida? To kin taɓa jin an tambayi mahaukaci in yayi hukunci akan abu? Ai mai hankali ne idan yayi abu ake tambaye sa wani lafiya kai abu kaza, amma ma kin taɓa jin mahaukaci ya hauka an ce masa dan me isa kai? Dan girman Allah ka ya haƙuri. Kinga bari ki ji. Humaira, ni yanzu a matsayin mahaukaci nake a wajen ki. Idan har za ki iya fita waje ki riga sanar da mutane akan ina da ciwon hauka, ki ba da shaida, to ki tabbatar da mahaukacin ne ni. Saboda haka idan na miki hukunci, kada ki yi min maganar me isa ne ko bai dace ba ko bai kamata ba. Saboda mahaukaci bai san adalci ba, mahaukaci bai san rashin kyautatawa ba, mahaukaci rashin daidai kawai ya sani. Saboda shi a yadda yake kallon mutane ba haka suke ganin sa ba. Bajin mahaukaci ya abu an tambaye shi dalili. Ai mai hankali ne yake yin abu a tambaye shi me yasa yi. Amma mahaukaci wanda sanyi idan ya dake shi yana samun tabin hankali dan ya aikata wani abu. Ai yau kin san an yi ruwa, an yi sanyi, kuma sanyin nan ya dan dakan. Saboda haka dan nayi miki hukunci na mahaukata ai bai kamata yanzu ya zama abin tambaya ba. Saboda haka gobe in Allah ya kai mu gobe da safe ki hada kayan ki tafi gida. Idan na samu sauki na je na ga likita ya bani magani na da isa baban, na tabbatar da ba zan cutar da ku ba, kiga sai ki dawo gida sai mu daura ku. Na san nayi ba daidai ba, na san ban kyauta ba, amma dan Allah ka ya haƙuri. Ya za a aikace tafi gida da wannan magana, na ga kishi ne yasa da koma me na aika. Kinga Allah dakata, karki kun mun maganar kishi. Karki dauko mun wani maganar kishi a wannan magana. Ba zai yi ki je ki renan hankali ki mun wulakanci, ki zo ki riga fakewa da kishi ne yasa kike yi ba. Idan kishi ne yasa kike ranki shi dade, ni kuma yanzu hauka ne yake sa nake miki hukuncin. Saboda haka ina yi miki hukunci ne a matsayina na mutumin da ba shi da hankali, sanyi ya dake shi. Idan na sha magani Allah ya sa na dawo daidai, saboda kar ma in cutar da ke da dan mu nan da muka haifa. Idan na je psychiatric likita ya rubuta magani na sha lokacin zafi sai ki dawo gidan nan, amma a sanyi wallahi baki isa ki zauna a kusa da ni ko a tare da ni lokacin sanyi ba. Ke da Allah ji ni tashi ki bani, tashi mana ki tafi ki da Allah.